Kimiyya da fasaha a Musulunci. Misararo assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan shirye na kimiyya da fasaha a Musulunci da kan zo muku daga wannan gidan rediyo na rediyo tarayya na Kaduna. Sunana Abba Zayan, kuma kamar kullum muna tare da malaminmu alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria, kuma alkali a lardin shari'a ta Makera Kakuri Kaduna, a inda malam yake mana bayani akan kimiyya da fasaha a yadda Musulunci yake kallon kimiyya da fasaha. Kuma idan mai sauraro yana tare da mu, malam ya mana bayani akan tekuna, yawan teku. Akwai teku kamar yadda aka sani, akwai Atlantic Ocean, akwai tekun India, akwai kuma Pacific Ocean. Malam ya yi bayani akan tanadi da alkur'ani ya da kuma abubuwan da suka fi juru na amfani ruwa a duniya baki daya. In ban manta ba, malam ya magana akan ruwa da ke fitowa daga dutse, da inda malam ya kawo aya, da kuma abubuwan da a hankali malam ya bayyana mana akan muhimmancin ruwa da abinda addini ya ce akan ruwa. Yau in Allah da malam, kamar yadda ya fara a wancan sati, akan duwatsu. Domin kamar yadda kuka sani, duniya ba wai ruwa bane kadai, akwai duwatsu, akwai doron ƙasa, akwai kuma ruwa, kamar yadda malam ya mana bayani. Malam assalamu alaikum. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, mun yi magana akan tekuna, mun yi magana akan kuma rabe-raben ko sunayen tekuna ɗin. Na'am malam. To duka waɗannan suna anda geografiyar ɗabi'iyya ce. To. Wato natural geography ko physical geography. Na'am. To za mu shiga kuma wani ɓangaren. Shi ma za mu gano ne inda waɗannan halitta da Allah ya yi suke da kuma fa'idansu. Su ne duwatsu. Duwatsu. To shi ruwa shi kan shi ilimi ne ma musamman. Na'am, ka san fannin ruwa geology. Yawwa, ruwa ka yi mana magana, akwai teku, akwai tafki, akwai kududdufi, akwai kogi. Shi ma duwatsu suna da wannan Kwarai da gaske suna da waɗannan bambance-bambancen, za mu ji su yanzu muna shiga. to. Insha Allah za mu ji shi. Na'am. Wato duwatsu Allah ya yi su turaku ne ga ƙasa, tare da wasu fa'idoji da dama na gyara yanayi da kuma gyara wurare da daidaita yanayin. Shi amfanin dutse kenan. To, wato turaku ne. Turaku ne ga ƙasa. In aka sa su maimakon duniyar mu ta rika girgidi, ta rika motsi ko ta rika gudu wani wuri, to Allah ya halitta su cure da nauyi don su ije ƙasan ta zauna. To ya ake ayan Qur'ani Allah tabaraka wa ta'ala. inda ba duwatsu ne ake girgizar ƙasa koko? Za mu zo wajen volcanoes, girgizan ƙasa. Da kuma aman duwatsu kenan ko? Na'am. Da girgizan ƙasa, wato volcanoes, aman wuta, da kuma earthquake, girgizan ƙasa. Za mu zo mu ga me yasa ake samun ma girgizan ƙasa, me yasa ake samun aman wuta. Na'am. To yanzu muna magana ne akan abubuwan da suke saman ƙasa, on the surface. Na'am. A fili. Ba ɗinansu ba. Shi da ainihin pure geography ɗabi'iyya ɗin, natural geography. Natural geography. Da ka ce a ruwa Atlantic Ocean, mutane sun sani. Kowa ya sani. Za su iya gani, in bai taɓa zuwa ba maki wani ya taɓa zuwa ya ji. Wannan ko Lagos gaskiya ka ne. tafi ko Port Harcourt za ka ga irin wannan. Haka ne. Da ka ce duwatsu, shi ma za mu zo a yi magana. Ko da ba wanda muka faɗa, za mu faɗi jibga ne. To amma kila garin kuma da wani ɗan dutse da ka san shi. Wannan gaskiya ne. To za mu zo ga wannan. Na'am. Sannan ma za mu faɗi yanayin da kalolin duwatsun. Na'am. To Allah ya riga ya faɗa mana a suratun Naba, wato sura ta 78 aya ta 7, yana cewa wal jibala autada. Wato kuma Allah ya halitta duwatsu su zama turaku ne. To a larabci shine suke cewa menene dutse? Shine sai suna cewa abin da yake dutse shine kullu mantiqin wasi'in ala wajhil ardi ɗabi'iyan. To. Kullu mantiqin wasi'in ala wajhil ardi ɗabi'iyan. Wato any natural wider heave or peak above the sea level. Shine suke ce mishi dutse.
domin in muka fara maganar dutse wani sai ya ga dutse yayin aka ce ka faɗi kalan shi ka ce shine fari ko fari sosai ka ji shi da ƙarfi na gaske ko baki haka da wani mai baki da sauransu to ba shi da kawai dutse ba, duk wani tarin da yake yana sama da falalin ƙasa ko take ana iya shi dutse. Ana iya kiran shi dutse. Amma a ɗabi'ance ne aka gan shi, an tashi an gan shi ne ba wani ya zo ya tara ba. Ba ƙasa aka tara ba. Yawwa. To ana kiran shi dutse. Misali shine dukkan tudun da ke sama da doron ƙasa tun asali a faɗaɗe to ana kiran shi dutse. Kuma akwai dutse masu tulin ƙasa ɗin kawai. Misali, bari mu ba da misali mai sauƙi. Dutsen Dala. Na'am. Duk wanda ya san Kano ya san dutsen Dala, in ya je ba zai ga irin dutsen da yake da tsandaurin shi da ƙarfin shi din nan ba, za a ga wani tarin ƙasa ne, tarin tsibiri shine, amma dutse ake kiran shi. Haka dutsen Goron Dutse, shi ma dutsen Goron Dutse za a ga tarin ƙasa ne da marmara jaji da sauransu, amma an ce mashi dutse shi ma. To zo ka kalli dutsen Kufena a Zaria, sai ga shi dutsen ne tsantsagwaran shi. Kalli dutsen Kwatarkwashi can wajajen jihar Zamfara, kalli dutsen Kagoro, haka kalli duwatsun Jos, duwatsu ne manya-manya kuma masu ƙarfi, sun sha bamban da irin dutsen da ke Kano na Goron Dutse ko na Dala. Gaskiya ne. To kaga akwai wannan a Kano. In ƙarami ne ana kiran shi kuma tsauni, in tarin ƙasan ne ana iya kiran shi tsauni. Haka tsauni amma karami kenan. Kaga bambancin ya bambantu. Sannan kuma kamar misali tsaunin faifai a Zaria, ko wani tsauni da ake ce mai tsaunin faifai a Zaria, haka to za ga dan tarin ƙasa ne amma an zo an gan shi ne haka, ba wanda ya yi, ko dai tarihi ya sa da an yi gine-gine ya haɗe wurin, an dai zo an gan shi ɗabi'i, ko haka Allah ya yi shi baya ragewa baya karuwa, yana nan dai yana iya raguwa. Na'am. Tsauni yana iya raguwa, mutane ma sukan zo su ɗebe shi su kwashe shi. Saboda gine-gine ko gine-gine cike-cike da sauransu. Kwalta da sauransu. Ana iya waɗannan. To sannan akwai tuddai masu ɗan daurin ƙasa. Misali, kaman dutse ne yana da tauri amma kuma ba dutsen ne mai ƙarfi ba. In aka za ga kaman getso-getso amma a dunkule a cure. Irin su dutsen Uhudu a Makka. Saudi Arabia. In ka kalle shi ba dutse ne da ya daidai da irin dutsen Kufena na Zaria ko dutsen Kwatarkwashi ko dutsen Kagoro ko na duwatsun Jos. Ko na Jos. Za ga shi bai kai su ƙarfi ba. Akwai ƙasa ce kamar ƙasa dutse a haɗe irin dutsen Uhud kenan a Madina ta ƙasar Saudi Arabia. Sannan akwai tudde masu maramarai, su za ka gan su jajaye ne su kuma. Ja ne, ai dai an san marmara za ka ga ja ne, yawanci ka gama da wani caccake da huje-huje a jikinsa. To su ne wannan, kamar irin su maramaran kankara ta jihar Katsina, akwai irin waɗannan. Zaria wajen Dalama akwai maramarai wanda marmara ce kawai. Marmara ce. Zamani na tafiya ana ɗan haƙe shi, ana cire shi da ciko da sauransu. To akwai irin waɗannan marmara kenan. Akwai tuddai kuma masu faran ƙasa. Su ma akan ce musu dutse, kamar tuddan yankin kankara din jihar Katsina, inda suke fenti kenan, fara ƙasa. Gashi ƙasa ce fara amma wanda ana magani, amma wata kaga tana da kauri, wata kuma burbur haka. To sannan bayan haka nan akwai duwatsun ne tsantsagwaron da ƙarfin su, wanda su ne za a ga ana ciro irin su abin da ake cewa kan kura din, wanda sai an sa nakiya, a fasa su a sa nakiya, a sa inji, a farfasa, a koma a bayo. Na'am. Kamar irin dutsen Kufena a Zaria, irin su dutsen Kwatarkwashi a jihar Zamfara, irin su dutsen Kagoro a nan jihar Kaduna, da irin su duwatsun su Aboro a jihar Kaduna din, da irin su watsun Kudaru ta hanyar Jos daga Zaria ko Fambeguwa, da sauran duwatsu irin wannan. Kamar a Makka ma akwai Jabal Abi Qubais. Jabal Abi Qubais, dutsen Abi Qubais dutse ne sosai irin na Kufena.
shine dutsen da ke jikin Ka'aba din nan. To. Yamma ai gabas da Ka'aba. Gabas da Ka'aba. Gabas da Ka'aba. To wannan dutsen shi ma za ga Tari ne dutsen shi. kwarai da gaske. Dutse ne har yanzu da yake ci gaba an yi gine-gine An har yi a saman gine-gine shi. a sama gaskiya ne mala. Wai har anan ne ma akwai wai gidan zumbuli. Wanda wani zumbuli ba nan. Mai ruwa ko? kakan maro. Kakan murwa ta. To kaga waɗannan duwatsun su ne. Na'am, To malam. sai muka ce to tunda haka nan ne muna faɗin ƙanana ne. Mm. To a duniya akwai jibga-jibgan duwatsu Na'am. manya-manya Eh. wanda su waɗannan jibga-jibgan duwatsu Allah ya ajiye su wuri-wuri a duniya. Dutsen da ake faɗi a tarihi wanda ake faɗi shi ya fi kowane dutse bisa da girma shine irin dutsen Everest. Mount Everest. Mount Everest. Dutsen Everest, Jabal Everest. To. Shi wannan Jabal Everest ɗin nan suna ganin shi ne ya fi kowane dutse bisa a duniya. Jibgege ne. Yana da nisa. Wanda yana da bisan mita 8,750 ne. Mm. Wato kimanin kafa 28,707 kenan. Wai. Shine dutsen Everest. To akwai duwatsun da ba su kai su ba. Wanda akwai misali dutsen Himalaya, Mm. akwai dutsen Hindukush, Mm. akwai dutsen Zagros. Dukansu wannan suna nahiyar Asiya ne. Mm. Sannan akwai su dutsen Elf, Jibalu Elf da larabci ma suna cewa Jibalu Elf. Na'am. Su kuma suna Europe ne, kasashen Turai. Akwai kuma dutsen da suke ci musu Rocky. Su kuma suna Afirka ta America ta arewa ne, North America. Akwai duwatsun Andes, duwatsu ne su ma tari masu yawan gaske. Su kuma da suke South America, America ta kudu. To akwai irin waɗannan duwatsu wanda su manya-manya ne, sai mun zo su ma wajen tsatsefe su za mu ga menene suke ciki, me suka kunsa kowane dutse da yanda yake da tsarin yanda yake. Haka. Yanzu muna faɗi ne a faɗaɗe Yadda suke. na irin wanda suke abin. Na'am. To akwai kuma wani masanin duwatsu da muka yi maganar shi a wani shirinmu na baya, shine geologist, Eh. wato masanin dutse, Dr. Zaglul An-Najjar. Shi yana faɗi yana cewa da ya gabatar da lecture shi a jami'ar Wales ta Australia, sai yana cewa duwatsun nan suna da fa'idoji da yawa, kuma ba kawai alkur'ani Allah ya rika faɗin su ba, a'a ya faɗi su saboda muhimmancin da Allah ya sanya sa musu. A ya gashi jan a mun faɗi suratun na bai da ya ce wal jibala autada. Autada. Haka ne. To, ta fuskar kimiyya, science suna da amfanonuka iri-iri da ake amfani da su, kuma suna da nau'i iri-iri, suna da shape, ya za mu ce shape, suna da shape iri-iri, siga ko siffa Na'am. iri-iri duwatsu. Sannan kuma a siffan da suke da shi da nau'o'in da suke da shi, za a ga kowanne da irin darajar shi. Ma'adanai ba. Sun zamo ma'adinai da kuma ake ce musu da turanci precious stones. Na'am. To precious stones ɗin nan duwatsu ne masu daraja da ake amfani da su a ado, a yi amfani da su wajen Masu tsada. sassaƙe da sauran abubuwa. Murjani fa da ake yi da. Da duwatsu ake murjani. Ana ko- yin da duwatsu, Na'am. ana kuma samu duk daga ma'adinai ne na ƙasa da ake samu. Wata rana na ziyarci wata ma'aikata Eh. da take tara waɗannan duwatsu a Abuja. Shine muka je suna nuna mu wannan shine abu kaza, wannan shine abu kaza, wannan kowane dutse ma da irin inda aka kaga za ka ga nau'in shi daban, wani kalan shi daban, wani kaga haƙƙin yake dutse ne kuma, wani ka gan shi suli-suli, wani ka gan shi mai santsi da sauransu. To hatta precious stone sai ya zama da daidai da bukatar mutane ne ke zama precious din. To. Shi ne sai ma'aikacin wuri yake bani labari, yake cewa kaga wannan dutsen wannan da muka samo shi, mun je ne kawai, an je ne wani wuri ana ɗibo shi, aka ɗibo aka zo da shi misali. To wata ƙasa ana zaune, sai wata ƙasa ta aiko cewa Najeriya akwai dutse iri kaza, saboda haka aje suna bukata mai yawa ta kasuwanci Eh. ta gwamnati. Ya ce to da suka je inda ake samun wannan dutsen sai ga mutane masu haƙan ma'adinai, su sun haƙo wannan dutsen mai yawan gaske amma suna zubar da shi ne, ba shi suke nema ba shi ne precious stone ɗin ba. Wani suke ne. Wani suke nema saboda ba a ce ana bukatan wannan ba, su ba san ana bukatan wannan Allah ba. sarki.
sai kawai aka shiga ɗiba kawai shi kenan cikin wai sauki. kaza ta kwana kan dami. Kan dami bar shi sani kuma ya sa haka. To saboda haka waɗannan su ne kowanne da irin amfani haka ne kwarai. da kuma fa'idan shi. Da za a rasa dutsen da za a yi kwalta sai ga namu na da tsada sai kaga sai an nemo shi. Sai an nemo Amma shi. da yake mu muna da nema abin shi kenan. In aka rasa kan kura sai ya koma kuɗi. Kan kura dutse kan kura da Wannan ake gaskiya cewa ne. wanda ake cike-ciken za a yi Cike-ciken gidan mai za a yi za a yi gini. hanya za a yi gini da sauransu. Sai ya koma kuɗi mai yawa. Allah kenan. To kaga irin wannan to shi yake cewa dama shi yana ganin dama kamar yadda muka faɗa baya alkur'ani ma yayi magana akan ilimin science da dama wurare daban-daban da ayoyi daban-daban. Shi yasa can baya kasan muke cewa Qur'ani ko Islamic studies ba shi ka ce mishi Islamic studies ba za ka sa shi a art ba za ka sa shi a science ba. Dan duka ya Dan ya taɓo kowanne kuma ya wuce ba fiye da wannan abin. haka. Saboda haka shine yake faɗin wannan to daga nan dutse shine dama tilo wato mufradi Na'am. kuma duwatsu shine wannan to irin waɗannan abin sha'awa shine Allah subhanahu wata'ala ya faɗi dutse a lafazi daban-daban a lafazin tilo wato mufradi singular a alkur'ani Allah sai da ya faɗi dutse sau 6 saboda muhimmancin dutse din da abin da ya san shi Allah tabaraka wata'ala ya halitta. Misali a suratul a'rafi aya ta 143 ya faɗa cewa falan ma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka yayin da ubangijin shi wato ubangijin annabi Musa ya iso zuwa ga dutse shikenan sai dutsen ya sa ya ruguje Gaba ya daya. rugurgushe to kaga suratul a'raf Allah ya faɗa dutse da kalman aljabal Na'am. lil jabali Na'am. haka kuma misali a suratul hashari sura ta 59 aya ta 21 Allah ya faɗi shi ma irin wannan ya faɗi kalman dutse a kalman mufradi tilo inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim law anzalna hadzal qur'an ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min hashiyatillah Haka. saboda haka yace ala hadzal qur'an ala jabalin misali dutse guda daya saboda haka dutse ya zo kuma a sigan jam'i wato plural shine jibal a alkur'ani Allah ya faɗi kalman dutse a jam'i wato jibal so 33 misali akwai suratul isra'i sura ta 17 aya ta 37 yana cewa innaka lan takhriqa al-arda wa lan tabluga al-jibala dula ya faɗi jibal duwatsu aka ba da misali da su haka kuma a suratu taha sura ta 20 aya ta 105 yana cewa wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifu rabbi nasfa suna tambayan ka game da duwatsu wai yaya karshen su zai kasance yaya ce Allah zai sheke su shekewa nan Gaba daya. ranar tashi alkiyama in duniya za ta tashi za a sheke su za su watse su zamo suna kaman auduga za su koma Saboda sun gama saboda amfanin tsoron su. Allah yau kuma za mu zo shi ma lokacin da waɗannan za su iya kasancewa haka da ayoyin da Allah ya To yi. malam me yasa ake danganta aljannu cewa suna dutse sun fi zama a wurin dutse da kuka? Su aljanu halittu ne masu tsawon rai Okay. saboda haka tunda suna tsawon rai kuma sukan so su samu abin da shi ma yana daɗewa. To aljanu ya samu dutse ba ya samu gidan da zai daɗe ba za ku tsangwame shi ba ku mutane. To Haka sai a same su da yawa a duwatsu da kogunan duwatsu. da kogunan duwatsu. Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aka tanada musu. Za mu zo sai mun zo halittar aljanu za mu ga dalilan ma akwai ma dalilin da yasa aka ce su tafi duwatsu. Gaba daya. Ba zan faɗi ba yanzu. Ni ma zan so ka. Za mu je lokacin da da dalilin da yasa ma aka ce su je duwatsu. Da wanda suke zama kuma a sauran wurare da su tsofaffin rijiyoyi su masai su kuka itatuwan bishiyoyi da sauransu. Na'am. Za mu zo To lokacin duk akwai dalili. da akwai dalilin. To fa. Za mu zo darasin sosai da abinda wani malami ya mana bayani duk waɗannan abubuwan an rubuce a littattafai. To akwai cikin ayoyin nan akwai irin su na suratun nur sura ta 24 aya ta 43 da yake cewa wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin. Akwai irin kuma su suratu fatir sura ta 35 aya ta 27 yake cewa minal jibali judadun bidun mukhtalifun alwanuha. To duk ayoyin da Allah yake ta ambaton ya maganan duwatsu duwatsu. kenan a jami'i
na'am so 33 a cikin alkur'ani. Mun kawo waɗannan misalai ne kawai domin mutane su na'am da su da yawa da fa'idojinsu da abin da Allah ya faɗa game da su, wanda nan gaba in mun zo insha Allah za mu fitar da wasu abubuwa da dama na irin wannan. na'am to Allah shiga malam, yanzu mun yi magana akan tekuna, mun yi magana akan duwatsu, ka san ka ce idan muka gama za ka ɗan fara taɓo wasu daga cikin halittu. Yanzu ka ba mu ayoyi inda Allah ya ambaci dutse da amfanin duwatsu da yanayin duwatsun kansu da inda suke. Bayan duwatsu, bayan teku a duniya akwai wani abu kuma? Ai dama muna magana ne akan abin da suke bisan ƙasa, wanda ake gani, wanda ake ganin su physically. Na'am. Su ne akwai waɗannan su ne manya-manyan monuments. Saura itace kaɗa kuma. Monuments ɗin da ake ganin su, kuma ake ganin su tun tale-tale. To tsirrai fa? Yanzu a duniyan nan ba wanda zai ce maka muna nan muka fara ganin Atlantic ya fara zuwa har ya zama kogi. Da wurin ruwa ne, da wurin ƙasa ce. Kawai sai yanzu muka gani. Ba wanda zai zo ya ce maka ba ma dutsen ma waɗannan manya-manya. Na garin su ma. Na garin su ma ya ce ai haba. Ai kakana ya ce su suka ɗauko shi daga garin su wani suka kawo shi nan. Duwatsu suna girma ko suna da rai ne? Duwatsu suna da rai. Masu ilimin geology suna ganin akwai duwatsu masu rai akwai matattu. Amma ya danganta ne da amfanin su kawai. Su in suka kai ma inda ba sa ganin za su yi amfani da shi sai su ce matattu din ne. Amma a lokacin kuma le kulli saƙiɗin laƙiɗin, lokacin da su suke ganin sun mutum ba za su yi amfani ba sai kuma su gini su zo su rurrusa su yi ginin su da shi. Gini sai a wuce wurin. Sai su ginin su da shi. Misali lokacin da ake railway, yaran railway din nan. Na'am. Ai sai da aka rika zagawa ana neman duwatsun da suke da rai. Sannan su ne za a yi. To sai dutse mai rai wato. Yana da wata yabanya ne ko dutse mai rai za ka gan shi wato ko ka sara shi. Ya zamo kankanin ko da hannunka zai iya ɗauka ba zai rusu maka cikin sauki ba. Yana nan gatagau ɗin shi da ƙarfin shi. Ba wasa. Amma akwai wanda yake abu kaɗan sai ka sara shi kuma sai ya rubushe. Duwatsun da masu rai kila su ne ake sa nakiya ko? Su har marasa rai ana sa musu nakiya. Har dutse mare rai ana sa mishi nakiya. To wato yana da rai, ina ran nashi yake? Ai shi ne nake ce maka ran shi ne ka ji shi gaddagau da karfin shi da komai, kamar yadda tsoho in ya tsufa yana nan takaf. Yaro matashi kuma mai kashi guda yana nan mai karfin shi, haka shi ma dutse. Allah sarki. Ai kaga nan mun yi bayanin iri-iri. Kuma Allah duk da hikiman shi. Yanzu sai maka marmara, gashi da karfin shi amma kuma zaka iya fasa shi. Wannan gaskiya ne. Sai ya kashin marmaran ma wanda yake shi kashin marmaran shine wanda ya rugurgusashen shi da sauran ƙananan kuma har ya zama akwai mai tauri wanda ya kasa zai kama ƙasa ya narke kuma kama ƙasa da sauransu. Za mu zo mu ga in muka zo a wannan darasi na abin nan har in mun zo halittar mutum za mu ga yadda aka yi halittar mutum da Allah yake cewa ya halicci mutum daga ƙasa. Shin wace irin ƙasa ce ma? Ya aka yi ma aka halicci shi? Ta ya aka turo ƙasa? Sai mun zo wajen maganar mutum. Insha Allah tsirrai fa shi ma za mu zo maganar tsirrai da yadda tsirran suke da magunguna me amfanin su ko kuma ka kai magana kamar dutse ka san turaku ne, itace fa su me suke? Itatu suna da amfani da yawa. Ayon alkur'ani Allah ya gaya mana da wanda za a yi amfani da su don konawa, da wanda za a yi amfani da su a magani kuma a kona din, da wanda za a yi amfani da su a samun inuwa, da wanda za a yi amfani da su a fitar da abinci a ci. Yanayi da ake ta cewa dumamar yanayi shi kuma planet ne koko daga ƙasa abun yake da matsala. Global warming din nan ana faɗin shi ma akan yanayi ne da ake samun pollution. Pollution din nan shine ya yawa, suna ce mishi smoke pollution. Shi smoke pollution din nan shine hayakin nan da ke fita. Da yawa ake samun global warming da suke faɗa. Wannan dumamar yanayi wanda yake cinye ozone layers na sama. Ai baka gaya mana me ozone layer ba. Global warming shine dumamar duniya din. Ozone layers suna ganin cewa ƙasa duniya samanta tana da wani kaman tantani haka. Na'am. Wanda yake kamar ba zai hana ka ga saman ba amma dai yana rage zafin da rana take haskoma ƙasa da sauransu. To suna ganin cewa zafafan da muke fitar da abubuwa masu
kawo zafi da kamar raga dai ta fashi. da hayaki da sauransu suna nakasa wannan ozone layers. To na gane. Saboda haka shi yasa suke ganin ma a daina yin abubuwan da za su kawo ɗumaman yanayi. Yawa irin su injina masu fitar da hayaki, injina masu fitar da zafi da sauran irin waɗannan, saboda samun waɗannan abubuwa. Kuma sannan akwai desert na drought, fari da ake samu, shi ma suna ƙara jawo ga ɗumaman yanayi. Sannan akwai sare halittun itatuwa da ake yawan cin dajuzzuka da sauransu, su ma duk suna jawo zafi ya ƙaru, ƙasa ta ƙara tsandarewa, ta zama ba ta fitar da amfani yalwatacce mai gamsar da rayuwa. Kuma itatuwa in ba su da yawa za a samu ƙarancin oxygen, wanda shine iska mai daɗin da ake shaƙa. To, Allah shiga ta malam, ana ta nuna mana cewa lokaci yayi. Abinda zan roƙa a nan shine sati na sama, idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu, malam zai zo mai yi mana bayanin Bermuda Triangle. Idan muka ɗanyi a wannan shirin, sannan sai mu dawo mu koma akan planets, saboda mun yi magana akan ƙasa, ko da ke malam bai mana maganan bayan abin da muke gani a ƙasa ba, meye kuma bayan ƙasan ƙasa. Ina ganin wannan sai a tari gaba sati na sama, idan alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi ya kasance tare da mu, in Allah mai kowa mai komi ya ara mana lokaci da rai, za mu kasance tare da shi insha Allahu domin tattauna akan wannan bangarori da muka tabo. A nan muke mashi alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi godiya kwarai da gaske da lokaci inda aka samu da kuma bayanan da aka yi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Malam muna godiya. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu dacewa. In Allah ya so in mun zo za mu yi bayanin. Dama mukan taɓo ne sama-sama, muna shiga a hankali kamar yadda albasa ɗin na ake ɓare ta a hankali. To haka za mu riƙa yi insha Allah. Allah ya taimake mu. Idan akwai tambaya ana iya wo text, wato kawai saƙo do Allah do annabi. Namba ita ce 0708995500. A madadin wanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan shirya, Abubakar Ƙaraye, Alhassan Dan Kurmi da shi Hamza Malumfashi, ni ne naku Abba Zayan nake muku godiya kwarai da gaske. Allah Ubangiji ya haɗa mu a shiri na gaba, a inda za mu kasance tare da malam in Allah yarda. Allah shi ba mu alkhairi.